Ke bi Nijar ne gani da Abdul M Nazariya da sakon kuma soya. Masoya na yau gare ni babu kamar ku, ga sako na zana kai wa mai saurare. Masoya na yau gare ni babu kamar ku, ga sako na zana kai ga mai saurare. Da farko na yi sallama gare ku masoya, maza mata yau gare ku mu min shirya, da sako na yi gunku yanzu mun daga murya. Masoyanmu kuna yin mu, kuna yin ku zama da mu da ku ya dore. Na gode kuna yin mu gaskiyar hakan na fahimta, domin kullum baitukan mushi kuka jita. A waƙe ma in muka yi batu ku fahimta, maso juna masoyana, Allah shi ya haɗa mu da ku ba ware. Kwarai haka mai son kashi yake neman ka, wanda ya ƙi ka ko da yaushe zai zage ka. Ina lura zama na duniya ba shakka, sai da masoya cikin tafiya, in ba ku na tabbata ciki na yi kure. Sa misali a cikin baki ake sakunsa, dumai nema wata rana zai san nasa, ya shakuna cikin rana, sai wata rana ka gan shi walwala ta dole. Mai laya na ta amfani da mai zamani, na san rabi shi yake duka karni. Tunani shi za ya sa ka san mizani, dare rana a tunani na, karantarwa gunkushi nake so na kware. Kabir Sani Ahmad ina ƙaunar ku, ki bi Nijar in kiyar da ke bakin ku, kun nuna min so hakan ya sani yabon ku. Kar ku yi shakku ba tamkar ku, zama har abadan da ni da ku ya dore. Abdul M Nazarin ku ne mai waka, da sandigalau baitukan ku yanzu na saka, tare da ke bi Nijar na ku ne ba shakka. Maza mata muna fata, Allah sai da waɗanda ke biyar mu da shari. Masoya na kasar mu yau ina gaishe ku, Nijar har Najeriya a tara na ganku, waya na ga kiran ku har da sakonninku. Ina fahari ku yi min uzuri, kuna raina ko da yaushe ga mu a tare. Ga sako mai gida na da zammika, Ahmad ya shirya ni da kai zaman mahakika, kana
ku ga sako